ki ji farkon zance da karshen duka akan soyayya. Na san wuyar so na san daɗin ko ta ya zai juya. Akwai labari dole in yi gyaran murya, yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ilahu cewa ya santa gaba daya. Na gode Allah, na gode makagina da ka bani yar auta mai share mini hawayena, mai bidar muradina ta yi min ba ta min barna. Da akwai gaban kauna ke zaki boye sirrina, ni ba za na taka ba, na